Annabi alaihi salatu wassalam, bari in bada wani sirri da wannan abun. Wannan ganyen rumfu ne, za a gansa yana yin fure. Wanda bai san rumfu ba, rumfu tana yin fure. To wannan rumfu da kake gani da ana wanka da shi a ƙauye. In baka sani ba ka je wajen masu sai da maganin gargajiya ka ce a baka rumfu. Ba rumfun zaka ciro ganyensa ba, a'a saiwansa ake so, saiwan rumfu. Malam duk wani abun da yake jikinka na sihiri ko wani tsiyade da aka kulla maka, ko mayu sun dame ka, ko yan secret society sun dame ka, na rantse da Allah Annabi Muhammadu, in dai ka rike wannan sirri wallahi ka kubuta. Za a samo maka a toni wannan rumfun da kake gani. In ka je ka ce a baka jijiyan rumfu, in aka baka za a kankare jikinsa. Za ka zo ka samu wannan da kake gani shuri ce, akramakallahu, wannan shuri ce. Za a ebi itace a abun nan din shurin, dan kaɗan za a yi ba ƙasan shurin, akramakallahu, a ebi shurin ƙasansa sai a je a haɗa da wannan sassaƙin a ɗora su a wuta malam, su dafu da ƙasan da wannan jijiyar rumfun. Idan suka dafu suka nuna malam sai a sauke su malam. Abin da ake da shi, in yayi sanyi za ka raga ne da ɗan ɗumi sa, sai ka rinka yin wanka, ka tace shi da rariya ma in ka ga dama. Wallahi malam duk wani tsafin da yake jikinka wallahi sai ya karye. In mutum ya yi shekara 15 yana kwance, alfarman Annabi Muhammadu, in dai kuka masa wannan abun wallahi zai tashi. Malamai saboda yawan kira, kar a cika yawan kira, zan ƙara bayani dalla dalla. Jijiyar rumfu, bishiyar rumfu ake tonowa, sai a kankare ta, a zo a haɗa da ƙasan shuri. In baka san shuri ba ka tambayi masu sai da maganin gargajiya. Sai a zo a dafa shi, a zuba masa ruwa, a ɗora shi a wutar da yawa a tukunya. Idan ya dafu a ɗan sauke, in ya ɗan yi sanyi, wanka ake da shi, ka kwara masa ruwa sosai, kada jikinka ya wani danko. Wallahi malam duk sirrin da yake jikinka, duk wani hatsaribancin da wani yayi a kanka, wallahi ana yi Allah zai wanke ma shi nan take. Na ba ku saboda Annabi Muhammad, ku yi sharing wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.